da mamanku ku suka haife ku zo duniyar nan, kun ba su cin hanci ne? No. Wasu kuma sai da aka fasa cikin mamanku aka fito da ku, you didn't pay her free of charge. Wasu kuma mamanku tana haifanku ta sume saboda kansu ya yi ƙato, especially the guys. Now, tun kuna primary and secondary kuje cutar mamanku da babanku, ku ci a baku kuɗin Mario, kuɗin Sega, kuɗin Game Boy, duka, especially wanda babansu bai je ba, ko ba Allah sarki baba, an cuta baba bai sani ba, kuma zai bada. Now, mamanku ta dan kulla abin da ke da shi ta baku, ku je boko ku dawo. You finish school, ka je ka ce babanku a baku kuɗin project akan pizza, babanku ya baka bai damuwa. Now you don't grow, ka zama beard gang, the girls, slave queens, barbies, wacece wacece, miss wacece, duk ga kuna. An zo social media an ce, who is your favorite couple, my sister? Instead of you, ki ce mamanku and your babanku are your favorite couple. You are saying Jay-Z and Beyonce. Jay-Z ya mata kai. Jay-Z know you, bai ma san ki ba. Let me cry my cry bag. Fear God. Ya razzawadi.